Assalamu alaikum warahmatullahi wa sunana Sirama kake kamar da kuka sani a uwa bidiyon mu na yau shine na kama da wasu application guda 4 zuwa 5 wanda su baka dama kai blocking din dukkan wadansu talloli da suke a cikin wani application ko website. Abin da yasa na kawo da application guda 5 shine ya taba yin darasi a irin wannan application din guda daya, to amma kuma akwai wanda ya bi Telegram yana tambaya ta akan wannan application bai a cikin wayarsa. Domin an samu korafi wani lokaci idan mun yi bidiyo a application guda daya za ga wata waya ta yi wata waya kuma ba ta yi, sannan kuma wani lokacin ma idan mutum ya shiga za ga kwata-kwata Play Store bai ba dama ya sauke wannan application din ba. Amma shi yasa yanzu na hada mana waɗannan application guda 5, idan wannan bai ba wannan zai yi. Dukkan su guda 5 din za ka amfani da guda daya, dukkan su suna aiki iri ɗaya ne. Idan wani lokacin kana so ka amfani da wani application wanda kake da amfani da shi, da zarar ka shiga ne za ga wannan application yana da yawan talla. To kuma wannan application ne za ga dole ba zai amfani ba, dole sai ka kunna data ka. Wani application din ma idan bayan ka shiga application din kuma ka fito kai ko da ma baka shiga cikin application din ba za ga wannan talla suna fito ma a cikin screen din wayar ka, ya ga ya takura ma baki da. Idan kana so ka cire tallolin dole sai ka biya su kuɗi sannan su cire ma wannan talla da yake a cikin wannan application din. To amma idan ka amfani da wannan application din guda 5 ko da a ci guda ɗaya ka amfani da shi zai taimaka ma kai blocking din wannan tallar ko in ka cire wannan tallar ba tare ka biya kuɗi a cikin wannan application din ba. Saboda haka ku biyo bidiyon tun daga farko a ƙarshe. Kafin mu cigaba da sun mu da rukun dole ne mu subscribe ba ta amana alamar subscribe, sannan kai wallahi sannan ka tura abokan ka da kai suke chatting wasu Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Nagode. Wannan application ga sunan guda 5 wanda su baka dama kai blocking din tallolin da suke a kowane application, sannan kuma cikin su akwai application din da zai iya blocking din talla ko da a cikin website ne ka shiga cikin browser kenan. Dukkan su zan aje muku link din su ne description da comment. Bayan nan zan haɗe muku link din baki daya guda 5 din a guda daya. Idan kun shiga cikin link din za ku download din duk wanda kuke bukata. Na faɗa muku a bidiyon abin da ya sa na kawo guda 5 din saboda akwai wanda yake ta magana akan cewa nuna guda 2 amma duk wanda ya amfani da shi za ga wani baya yi a wata wayar. To a cikin su zaka iya zaɓa guda ɗaya kai amfani da shi ba tare da ɓata lokaci ba. Dukkan su application na riga na buɗe su kawai directly, ina buɗewa kawai dannawa zan yi na kunna application din. Saboda haka to abin da kai sai ka ɗauko application din dukkan su, idan ka ga dama kuma zaka iya ɗauko guda ɗaya zaka iya da sunan sa. Bayan nan kuma zan jera shi a matsayin yanda nake yin bayanin na haka. Misali idan ne bayani a wannan na ɗayan nan, to asalin can wajen link din zan ajiye muku link din wannan shine na 1, na wannan na 2, wannan na 3, wannan na 4. Haka zan jera su insha Allah. Wanda idan ka ga na 1 ne yafi ma zaka iya shiga kai download din na 1, idan na 2 ne, idan na 3 ne ko kuma na 5. Saboda haka wanda kai shine bayan ka dauko application na farko shine kawai zaka taba ka bude shi haka. Bayan ka bude kamar da kuke gani already na riga na bude application din saboda kada bidiyon ya tsayi, saboda application din guda 5 ne. Duka mun san da muke bude sabon application akwai wanda ka danna ya continue, wani ya okay, wani kuma ya ala. Bayan wani zai iya kai ka cikin setting ka kunna gurin nan, bayan ka kunna zaka iya dawowa. To normal wannan ne na riga na bude application. Yanzu misali bayan ka bude application kana so ka amfani da wani application mai yawan talla, musamman da wani application da muka yi bidiyo akan shi jiya. Ko abin da kai bayan ka bude wani application din kawai sai ka zo nan wannan gurin kawai sai ka taba shi. Kana taba shi kenan ka riga kai blocking din dukkan wata talla da take a cikin application da kuma browser. Ko da ce misali ka shiga cikin wani website da kai browsing, amma a cikin wannan website na akwai talloli da yawa, ko kana shiga cikin wannan application kana kunna gurin nan shi kenan kai blocking din tallolin nan, musamman application da ake dauko fina-finai ko kuma website din da ake dauko fina-finai. Saboda haka wannan shine amfanin wannan application na farko. Application na biyu na yi darasi akan sa wajen so 2. Ko shi ma sai ka bude application din kamar haka. Bayan ka bude application din kamar haka yana bude kawai zaka taba gurin nan ne, kana taba shi ne zai kunna wannan kuma ya blocking din tallolin. Bayan nan kamar da kuke gani shi ba riga na gama saitawa ba, kana taba shi ne zai nuna nan. Bayan zaka continue sai ka taba continue, bayan nan sai ka taba okay. Bayan ka taba okay again sai ka taba continue din nan. Bayan ka taba continue zaka nan din ya kawo blue. In ya kawo blue shikenan anan sama ma zaka ga alama ya connect cikin application din da kuma website din. Dan kuma kana so ka kashe kawai sai ka dawo sai ka taba sai ka kashe. Kana kashewa shikenan ka kashe tallolin dukkan wani application zai iya kawo man ka shiga. Application na uku bayan nan shi ma nan sai ka taba shi haka. Bayan ka taba in ma nan bayan nan sai ka taba continue, sai ka taba select browser. Anan misali zaka zaba dukkan wata browser da kake bukata. Idan kana so kai browsing to ko da ka shiga cikin wani website akwai talloli a cikin wannan browser, to wannan browser za ta blocking din dukkan wani talla da yake a cikin wannan website. Sai ka taba na ukun karshen nan
not quite what you need nan sai ka taba shi haka. Bayan nan zaka to go to product nan sai ka taba shi. Bayan nan sai ka zaɓa browser da kake so kai browser. Da yake ni ina da Chrome ne a cikin wayata shi yasa ya nuno ma haka. Bayan nan kawai sai ka taba continue saboda kuma ban riga na buɗe browser ba. Bayan nuno ma nan sai ka jira kawo ma. Bayan nan zaka ga anan ya nuno ma try for free din nan. Bayan nan sai ka taba try for free. Kana taba shi ne sauki ma wani application. Bayan nan zaka Chrome needs storage access din sai ka taba continue din. Saboda zai yi install din wani abu a cikin browser da yake browser din. To duka inda ka shiga kawai sai ka taba OK din nan. Kana taba shi ne zai save din wani abu a cikin browser wanda idan ya baka dama saboda anan sama zaka ga yana ma yana downloading. Yana gama downloading din shi kenan zai na blocking din duka wani talloli da suke a cikin wani website da kuma cikin wani application. Bayan nan zaka ga open din nan sai ka taba sai ka install din wannan abun. Kana install din shi kenan misali. Kana taba open shi ne zai baka dama kunna duka wani abu da yake bukata. Bayan nan zaka ga gurare biyu nan sai ka cike su. Bayan nan zaka accept sai ka taba accept. Bayan nan sai ka zo kasa zaka quick set off 1 minute nan sai ka taba shi haka. Bayan ka taba sai ka taba install now din nan. Wannan yana da yawan abin install wanda aka install din shi a ciki saboda akwai abubuwan da yake bukata. To zai tambaye ka idan wai ka babu security domin ka sa wannan wayar taka security saboda mafi yawanci zaka yawanci idan za a install din VPN a wayar ka zai tambaye ka sa password din. Bayan kawai sai ka zaɓa password din sai ka sa. Kana gama shi kenan zaka wannan application din ya riga ya yi verify. Bayan nan zaka create local VPN din nan sai ka taba shi haka sai ka taba OK. Bayan nan zaka get a free trial din nan sai ka taba shi haka. Bayan nan zaka iya sa Gmail ɗinka anan. Bayan nan shi kenan zaka application ya bude. Bayan nan idan shi kana so ka amfani da shi kana so ka blocking anan zaka ga wajen kunna nan idan kuma kana so kashe zaka ga wajen kashewa haka. In ka taba haka kenan zaka ga wajen ya nuno red ya nuno ja kenan shi kenan ka kashe application din. Idan kuma kana so kunna kawai sai ka taba shi haka. Kana taba shi kenan ya riga ya kunnu wannan application din. To duka wani abu da ya danganci waya kana tallolin application da ko browser shi wannan application din zai blocking din tallolin nan sannan ka amfani duka wani abu da yake bukata kai amfani. To wannan application yana da matuƙar amfani. Application na biyar ko ince application na hudu shi ma ne suka taba shi haka. Bayan ka taba ka bude application ne kawai directly shi ma zaka start din nan sai ka taba start din. Bayan nan sai ka taba OK. Bayan ka taba OK ka nuno ma nan sai ka taba OK din nan. Bayan ka taba OK shi kenan shi ma na application din sharp zai baka dama kai blocking din tallolin nan. Bayan nan saboda farkon bude application ne shi sake nuno mana nan. Bayan nan zaka don't ask me again din nan sai ka taba. Bayan nan sai ka taba OK haka. Bayan ka taba OK zai tambaye ka bashi permission bangaren battery. To anan sai ka taba not optimize din nan sai ka taba shi haka. Bayan nan zaka all off din nan sai ka taba. Bayan ka taba sai ka koma cikin application din. Bayan ka koma cikin application ne shi kenan application din zaka ka kunna shi zaka anan ya no stop. To in ya no stop din ka riga ka kunna wannan application din. Duka wani video ko kuma duka wani website ko application da yake da talla kai blocking din wannan talla da wannan application din. Saboda haka sai ka zaba guda ɗaya wanda yake so ka amfani da shi. In kana so kuma ka kashe wannan application ne shi wannan sai ka taba shi haka. Kana tabawa shi ne a can sama zaka alamomin duka wani application da yake a kunna a can sama kenan. Wannan application shine na hudu. Application na biyar anan shi ma ne sai ka taba application naka. Bayan ka taba application din sai ka bude shi. Start zaka host zaka app sannan zaka DNS din nan. To in ka taba start din nan bayan ya nuno maka anan zaka stop anan sama kenan. Bayan nan sai ka taba stop din. Bayan nan zaka start din nan sai ka taba start. Bayan ka taba start sai ka taba yes din nan. Bayan ka taba yes sai ka taba OK saboda farkon bude application naka. Kana taba OK shikenan ka riga ka bude ka wance ka kunna wannan application ne zai blocking din dukkan wani application da yake da talla kuma wani website da yake da talla. Waɗannan application din suna da matuƙar amfani. Ya kamata a ce ka mallake ɗaya daga cikin su saboda wani lokacin kana so ka amfani da wannan application ko website zaka waɗannan application suna da matuƙar talla. Amma ka mallake ɗaya daga cikin su ko kuma ka mallake dukkan su suna da matuƙar amfani sama amfani. Saboda haka kada kuma ta taɓa mana alamar subscribe sannan kuma na like sannan kuma na share. Nagode.